fiye da yadda nake son komai a duniya. Ka ne abin alfahari na ko da yaushe. Ni ina gani na fi dacewa da ke. Yaya al'amin kenan? Ba ni da sama da ke a duk duniya. Na sani. So ina so ki yafe mu. Sannan ina fata ki karɓe ni a matsayin wanda ya kamata ki so. Kau hannunki. Kamar yadda na sani a baya baka suna. Yanzu kuma ina son ki. Ni kuma gaskiya ba na son ka. Zan kashe ka saboda kai ranar ta wuce. Ni kadai zan jure komai amma baya ci za a ci zarafina. Dan Allah idan har auren yaran nan zai yi a yi gaggawa ɗaura shi mana kawai. Aikin fi kowa sanin ne da shi. Ka san taɗi kaɗan ake jira mu rasa Samira? Ina son yata ta auri ɗanka Imran. Wannan karan ba kai mana adalci ba. Ba na magana biyu ko. Ba zan iya jura gani Imran yana rayuwa da wata ba. Ina taya ka murna. Za ka zama auren ba da jimawa ba. Haba. Oyo ya kashe ni. Zan bayyana bai ido na nima. Ba magana ɗaurin aure kuma yanzu. Ba abin da zai dakata da wannan ɗaurin auren. To ɗaurin aure ba za a yi ɗaurin aure ba. Ɗaurin aure za a ɗora shi. Ɗaurin aure ba zai yi ba. Ɗaurin aure zai yi. Yade. Me kake kokarin yi? Me za a yi? Yau kwana 3 ya karɓi miliyan 20 a haka ne? Kai din ne kake bin mahaifinmu miliyan 20. Akwai 'yan kuɗaɗe na da nake bin sa bashi miliyan 5 ne kawai. Wallahi daga ji wannan cuta ce. Uwata ce take cuta? Wallahi zan gaggaura mamari a fenar nasan nan wallahi. Za ka iya saurarawa tun da na tura maka. A raba gado shikenan hankalin kowa ya kwanta. Tun kan a kai shi har ka fara maganar rabon gado. Ƙarshen duniya ya zo. Sai nan da shekara 8000. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya rasu ya bar gidajen mai, gidaje tare da shaguna zuwa kangwaye. Alhaji ya mutu ya bar zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 7.5. Ni zan rike dukiya a hannuna. Shikenan ka zama cinye duki. Wani irin cinye duki? Ko dai gaskiya ke dai aje na baki. Wallahi tallahi. No mom. Ai mun girma ba wani dawa da zai zo ya ja mun ba. Sone Season 3 zai dawo muku 28 ga wannan wata da muke ciki.